ta la haula bi sha'atin lahi. ayya maza na ce subhanallahi wa billahi wa haza min indillahi. Allah sanya hankali bisa kaina ko dare ko rana ko da ranan za ta faɗi bayan raina. Na ce ni kunun kuci kunun kukuci kunun mutum uku rak. Yaro ya sha ya mutu ya ki sha ya mutu ai gara ma ya sha ya mutu ko ya je lahira babu sauran yunwa. Kira nake ji isa kaman kiran sarki na. Wai mai allo ke kira ko Shamsu yan ami dan kutumar durun wannan. Ai ko zaburo ku bar shi ya kawo wallahi. Ni bar gangadan saran kashi a jiyan ma nu ko gobe wallahi. Kai kato kan baka ji baka gani ne? Kan baka ji baka gani ne? Wallahi ubangida na fi karfin ubangidanka ko gobe wallahi. Sorry dan gidana. Madalla ne. Sorry haba. Lafiyar ne mai allo jama'a kai mu wallahi ko da a sauka mana haba Sama'ila ka daina kiran maza gaban matansu. Ka bari sai rango sai jeji sai inda damusa ta cera. Sannan ka dauke ni ka kada yayi kai na zafi